take ce ta farko. Babban labari kai na fi ƙauna, a zuciya ta kai ne na farko, kai ne na farko. Daga ran da na fara ganinki shine babban labari, zuciya ta ke kika sace farin ciki na aminta ki zan mini komai dan ke dinkin cancanta, uwar 'ya'ya a gare ni masoyiya na. Ki aminta ki yarda ki bi ni shine zan samu sukuni, farin ciki a gare ni babban labari na. Zuciyata kai ka sace rayuwata babu sukuni, in har ba kai a gare ni farin ciki na. Tun haduwar mu a ran farko na gamsu kana da ɗabi'a kyawun hali gare ka masoyina. Rayuwa da kai mafita ne, samun ka alkhairi ne, zama jigo a gare ni babban labari na. Hamdala wa Allah sarki, kaso a so ka riba ne, tabbas ko ni na dace samin mata kamar ki, ta aminta ta bi ni ta so ni, duniyar da ba ta da ƙarshe, gashi muna ta nishaɗi da bar kauna. Rayuwa da ke mafita ne, samun ki alkhairi ne, zama mata a gare ni babban labari na. Ta kai na baiwa ka rike ta ka zama linzami, jagora gare ni nurin kalbi na babban labari na. Na aminta ki zan mini komai dan ke dinkin cancanta, uwar 'ya'ya a gare ni masoyiya na. Aure za mu yi ko da ba sa so, amfanin so da ƙauna ka sani ni kai zan karrama, babban labari na